adakum min indillahi. To jama'a assalamu alaikum jama'a na fadin duniya gabaki ɗaya da kewaye. Yau da misalin karfe 8 idan Dolen dina ga masoya shine ka dame jawwalar ka da data ko ba ka bane ba 8 tana tutsuwa ka zama na farko inda zai fafata premier da rabbana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Mabibiya fim din Sanda, da fatan dai mune muku fata alheri. To da farko dai mun kawo muku sanarwa ta ci gaba da shirin Sanda. Mai son wannan shiri kinan ya ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan channel kin mai suna Zaki Hausa TV. Insha Allah wannan sati ana sako muku shi misalin karfe 8 na dare a ranar da kuka sani insha Allah. Lalle ba din Sanda ana son a ci gaba da shi da saboda an tsaya hutu ne, amma yanzu an kai hutun karshe kenan. Insha Allah za a sako muku shi cikin wannan channel kin mai suna Zaki Hausa TV. To mai sauraro dai duk kana so dai ka ji karin bayanin mu, ka bai mu cikin wannan channel kin mai suna chaharou Zaki Hausa TV. Ka danna mata subscribe sannan kuma ka danna mata kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mu dora da labaran duka shirrukan da za su ci gaba insha Allah. Ku ci gaba da bibiyan mu dan saboda muna kawo muku sababbin labarai wanda ya zamanto game da rakokin fim insha Allah. Wannan fim na Sanda wanda ke shirin yituwa a yanzu nake gaya muku, fim yana da matukar daɗi, yafi wanda suka fi suka huce na baya. Wannan sabo ne aka tsaya aka ƙara wata basira aka yi insha Allah. Kun ga dai yadda abun zuwa ƙarshe ya ƙare. Lalle ku ci gaba da bibiyan mu, za mu dinga kawo muku sababbin labarai wanda ya zamanto da harkar Kannywood, fina-finan yan Kannywood insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.